'yan Fulani ke gabatar muku. Ta tarwatse madawal. Shirin barkwanci. Amaryar madawal. Uban da ne kurtu? Ko sai na kashe ku wallahi. Duk motocin da ke gidan nan sai a ce mun kin fita ake kana bin kuma kin san yanayin security inda muke fama da shi. Ina diyata? Ina da right inda zan fita in je inda nake so a lokacin da nake so kuma in da a lokacin da nake so. Yanda na kwahi kawaku Allah kuma ya kama su kwasa. To ai muna da shi. Ka kurtu ne ba? Kuna haurawa gidan mutane in mai gida din ya tashi sai ka buka mai amma dole sai ka using da matan shi. Kudin siyan baki zaka bada koyan. Ni da abokanai na suka rako ni me yasa ban ce a bada kudin zariya ba. Ba za ka tsaya ba. Wayo. Kai in ma tutun za ka yi ai ya kamata a ce kayan mai tauri amma haka ɗaya kai zawo. To ka yi murmushi. Haka ake murmushi? Da Allah in aure banza ne ke ma ki je ci. Za ka raba ta da danginta ba kuma yarinya ce yar dangi. Yar dangi a siga ce ko kantu. Yanzu nan ya fita daga nan. Kana nufin ya shigo gidan nan? Bare ku. To wannan shigon fa da na ganshi da afa firgici haka. Wallahi Allah bai ni ma ka ganni nan. Wallahi wani na je na sare wuya. Kai you are bastard. Shiri na musamman da zai rinka zuwa duk ranar Talata a YouTube channel mai suna Usman 'yan Fulani.